Babban malami Alishek Farfesa Ibrahim Ahmad Magari ya goyi bayan Dr. Umar Kani akan maganganun da ya yi akan Malam Lawan Turayum wanda ake ta tattaunawa a kai, inda Malam Lawan Turayum din ya yi wasu maganganu akan hadisan da suke nuna cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwalliya idanuwansa da kuma shayinsa. Sai dai malamin na Izala ya fito ya karyata waɗannan hadisi, amma Malam Umar Kani ya fito ya bayyana cewa wannan maganganu da Malam Lawan Turayum ya yi ba daidai ba ne, sannan kuma ba sa kan tafarkin ilimi, tare da bayyana masa bangarori da dama waɗanda ake karɓo ilimi ba wai ta bangaren hadisi kadai ba. Yaushe dai a wannan lokacin Farfesa Ibrahim Ahmad Magari, babban malami a Najeriya, ya fito ya bi bayan Malam Umar Kani, inda ya bayyana yanda ya fara jin gabatar da karatun na Dr. Umar Kani. Ya ce wannan abu ya yi daidai, sannan kuma ya tabbatar da cewa abubuwan da ya faɗa daidai ne. Sheikh Dr. Umar Kani ya yi jawabi mai matukan gamsarwa da ilimi, ko da yake na saurari abin da bai wuce minti 3 zuwa 4 a ciki ba, amma dai daga yanda na ji ta fara bayani, na san bayani ne na ilimi kwarai da gaske, wanda kuma haka ya kamata. Abin yana cikin abin da al'umma take bukatar ta fahimta. To bayani na da tsawo, ban sami lokacin da zan saurara gaba ɗaya ba. Kuma ina zaton duk abin da zan so faɗa ma, ina zaton duk daga yanda aka yi mukaddiman maganar, to ina kyauta san an faɗa. To amma idan ma ba a faɗi ba, wato bambanci tsakanin manhajin malaman sira da manhajin malaman hadisi, da yanda ka'idojin magana yake a wajen malaman sira da wajen malaman hadisi, da matsalan inganci da abubuwan da suka ta'allaka da wannan. Ban sani ba ko cikin bayanin ya ƙara da bayanin cewa malami ɗaya zai zama yana da littafai, malami ne na sira, malami ne na hadisi, yana da littafai na sira, yana da ko tarihi bi sura ama, kama al-Imam al-Bukhari yana da wannan Sahihul Bukhari, littafin hadisi ne, yana da sharuɗan sa Sahihul Bukhari da muka sani. Shine kuma mawallafin at-Tarikhul Kabir da at-Tarikhul Awsat da at-Tarikhus Sagir, yana da kuma sharuɗan sa kwata-kwata ba su da alaka da irin sharaɗin da ke cikin Sahihul Bukhari, ko wanda a tarihi ne mawallafi ɗaya ne. Ko al'imamu Tirmidhi za ka ga shi kan shi yana da littafan tarihi, yana da littafan hadisi. Gasu nan dai, al'imam Abu Nu'aym al-Asbahani za ga yana da al-Asbahani yana da littafan tarihi irin su Hilyatul Awliya, yana da littafan hadisi irin su Mustakhraj insha Allah Sahih al-Imam Muslim. Gasu nan Al-Hafiz Ibn Hajar, ko yana da irin su Ad-Durarul Kamina a tarihi da gasunan da yawa, su Al-Isaba, sannan kuma yana da littafan hadisi, ko ga Bulugul Maram nan kowa na karantawa an san su, ga su Nuzhatun Nazri da sauransu. Haka duk malamai suna da littafansu na tarihi, suna da littafansu na hadisi. Mutum ɗaya yana wallafawa, kuma za ga ƙa'idojin da yake ɗauka a cikin talifinsa na hadisi yana da bambanci da ƙa'idojinsa a talifinsa na sira ko tarihi. Tun daga su Muhammad ibn Ishaq ma kafin. Da haka mu gane wannan ƙa'idar da kyau, mu fahimce ta.